Kaddara, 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 kaddara. Kaddara, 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 kaddara. Allah sarki Malam Ibrahim, mutumin kirki, Allah ya ji kanshi da rahama. Ya haƙuri, Allah ya ji kanshi da gafara. Allah ya gafarta. Ya muka ji da haƙuri. Assalamu alaikum. Ya haƙuri kuma. Sannan Hajiya, shi Malam Ibrahim lokaci ya yi. Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama. Hajiya da Allah idan ba za ki damu ba, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in miki akan mutuwar mijinki. Miji ba mutuwa yayi ba, kashe shi akai, kuma duk wanda yake da sa hannu a cikin mutuwar mijina ba zan taɓa yafe mai ba. Kuma Allah ya yarda mijina ba zai taɓa fita a cikin zuciyoyin mutane ba. Menene wannan? Gab da rasuwan shi, dama ya ce min ɗan jarida za su zo. Shi yasa ya ce in ba ku wannan kundin tarihin domin ku karanta a gidan rediyon ku. Ku karanta ma duniya. Allah sarki rayuwa, duniya kenan. Ibrahim lokaci ya yi. Allah Ubangiji ya gafarta mai. Allah ya yafe mai kurakuran shi. Na daɗe ina cutar da bawan Allah nan a duniya. Na mai abubuwa da babu iyaka. Sai yanzu nake mugun nadamar abin da na aikata mishi. Saboda yanzu gashi babu shi a raye. Ki haƙuri. Ya haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya sa. Ubangiji Allah ya ji kan Malam Ibrahim. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ɗawainiyar da yi da mutane a rayuwar shi ta zama kafara a gare shi. Ke kuma Allah ya baki haƙurin shi. Bari mu zo mu tafi. Amatullah, bismillah. To, Hajiya Allah ya ƙara haƙuri. Sai an gama. Ba kuka zaki ba, addu'a zaki mishi. Ya samu kyakkyawan shaida a gurin mutane. Addu'a ya kamata kawai a yi mishi. Allah ya ji kansa.
rediyon shi da talabijin domin sauraron sabon shirin namu mai suna littafin Malam Ibrahim. Littafin Malam Ibrahim littafi ne da ke ɗauke da shafuka 52. Kamar yadda muka yi muku alƙawari a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare za mu rinka kawo muku shirin. Sannan za mu maimaita shi a ranar Juma'a da misalin karfe 9:30 na dare. Kamar yadda masu kallon mu da masu sauraron mu suka ji daga bakin abokiyar aiki na, wannan magana hakun haka take. Kowane lokaci a kowane sati kamar yanzu za mu dinga karanta muku littafin Malam Ibrahim, amma fa shafi ɗaya muka ce tal za mu dinga karanta kowane sati. Sannan kuma a kowace ranar Juma'a kamar yanzu wayanda ba su tsankaye mu ba ko wayanda ba su samu damar sauraron mu ba a lokacin da muke yi, za mu maimaita muku wannan shiri. Ni mai gabatarwa Abdullahi Kura, a tare da ni akwai Ahmadullah Ahmad. Kamar yadda masu sauraro kuma suka gani muna tare da babban abokin shi, masu sauraro su ji suna da kuma babban dalilin da ya sa ka amsa mana wannan goron gayyata ba tare da tijiya ko wani abu ba. To masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, sunana Umar Sani. Gaskiya ne ni ne rayuwa da Malam Ibrahim, ni na kasance tare da shi kusan rabi da kwata rayuwar shi tare muka yi. So tunda naji za a karanta tarihin rayuwar shi, wannan gidan TV da rediyo mai tarin albarka sun bani goron gayyata. Ni kuma na gaba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in amsa wannan goron gayyata saboda an taɓa min inda yake min ƙaiƙayi. Ƙila akwai abin da zai shige musu duhu, ko kuma tunda abu ne za a yi shi program, za a yi shi live kuma za a buɗe layin waya, ƙila akwai magana ko tambayar da ɗan kallo da mai sauraro za su yi ya shige musu duhu. Ni kuma na san ba zai shige min duhu ba, insha Allahu a shirye nake da in ba da amsar da abin da aka tambaya. Iya sani na. Masu kallo da sauraron mu ga kamar wayanda suke kallo suka kalle shi kuma suka ji muryar shi, masu sauraron mu kuma a gidan TV ko a cikin kewance masu sauraron mu a gidan rediyo suka ji muryar shi, wannan shine babban abokin Malam Ibrahim. Wannan shine wanda suka yi rayuwa tare da Malam Ibrahim 100%. Wanda ya ci alwashin cewa ba lallai bane duk rubutun da Malam Ibrahim ya a cikin wannan kundi na shi ya zama 100%. To ya ci alwashin zuwa ya zauna tare da mu karanta domin ya tabbatar muku da wannan labari nashi ya zo muku 100%. So jama'a, ga littafin Malam Ibrahim zamu fara karantawa. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, zamu sake dambobi guda biyu. Guda ɗaya zamu sake ta ne domin kira a bada tambayoyi ko kuma a yi mana a ba mu shawarwari, ɗaya kuma sako kawai muka ce a tura. Nambar ta farko ita ce 08166717724. Wannan namba da na kira kuma sannan ga ta nan a jikin talabijin ita ce wadda za a kira mu kai tsaye insha Allah. Sai kuma wannan 07041319199 ita ma ga ta nan a zaune a jikin talabijin ɗinku, wayanda suke kallon mu masu sauraron mu kuma sun ji muryar yadda aka faɗe ta, sai a kiyaye. Sannan muna yi ma kowa fatan alkhairi, a sha sauraro lafiya ga yadda rayuwar Malam Ibrahim ta kasance. Malam lafiya? Lafiya kake tambaya na? Ka ba mi da Allah ka wuce ka tafi inda zaka je. Bi. Malam saurayi na ne. Baba na ya gaba da shi shine yake nema ya min fade. Haba malam, ka girmama umarnin iyayenta. Yanzu ka kaddara cewa wannan kanwaka ce. Wa'insu suka zo kamar haka za su yi mata fyaɗe. Ya za ka ji a zuciyarka? Ku yi haƙuri don Allah. Ke kuma in kere na yawo, sabo na yawo, baga. Ina ne gidanku? Shiga mu je in kai gida. Kaga ya ta can.
shikenan idan ki shiga gida in kin shiga gida ki ga su. Babana ya ce zai aura mun kowaye nan da sati 2 in ban fito da miji ba. To ni me nawa a ciki? In ba za ka damu ba ina so ka taimake ni. Wani irin taimako kike nema? So nake idan babana ya ce in fito da miji in nuna ka a matsayin wanda zan aura. Ko don haka zai iya kufutar da ni da abin da mahaifina yake so. Wanda ke ya biyo ki bakin ce mun sauran ki ne? Wannan babana ya ce ya fito kusan sau 10 bai fito ba, shi yasa babana ya yanke min wannan hukuncin. Shikenan karki damu, yanzu ki shiga gida, insha Allah zan zo gobe sai mu karasa magana. Na gode. Ka daɗe ne ko ka ƙosa ne? Ai tun ɗazu na daɗe ina jiran ki har na ƙosa wallahi. Akwai abin da nake so in faɗa miki ne a cikin zuciyata. Aisha, yau tsawon sati 2 kenan na cike wa baban magana, amma har yanzu na ciwo. Kai haƙuri, na manta ne. Ya ce yana son ganin ka. Yaushe ce yanzu? Ko gobe ma za ka iya zuwa. Goben za ka zo sai in gaya mai ya jira ka? Gobe. Sanda zuwa. Yawwa. Wancan kaman tsohon saurayinki wanda ya so miki fyaɗe ko? Shine. Dama yana zuwa ne lokacin da nake zuwa ko kuwa? A'a, baya zuwa. Waya kawai muke yi. Yau ne dai kawai, saboda kan mu samu matsala. Zuciya ta makanta da a ce ta da bauta. Kamal. To jini na da fata za su raba wuta a soyayyar reke. Wannan shi ne wanda zuciyata ta girma tare da san shi. Kuma ba na jin zan iya auren wani namiji in ba shi. Ragacin amana iri-iri
Na ga yau da rahama iri-iri, har ya an yi mini ita ma tari-tari, yaya zan yi da rayuwa? Da gaske ne iyayena sun samu lokacin da zan kawo wanda nake so domin su mana aure da shi, amma ba ta sigar da na gaya maka ba. Allah ya jarabce mu da son juna, gashi kuma bai da kuɗin da zai aure ni. Kwatsam sai Allah ya kawo mana kai. Iyayena sun umarce ni da ya fito domin aure na. Shi yasa kawai muka yanke wannan hukuncin domin samun wanda za mu samu kuɗi a wajen shi. Sai kuma Ubangiji ya kawo min abin da sauƙi. Hakan ya tabbatar min da cewa Ubangiji ma yana son tarayyata da shi, saboda kai da ya haɗa ni da shi kana da tausayi, sannan kuma ga ka da kyauta a ɗan kwanakin da muka yi da kai, gashi kuma ka ba mu duk abin da muke nema. Mun gode sosai, muna maka addu'a kai ma Allah ya ɗaka da matarka. Tun daga nesa nake jira sa maka hannu. Na ga baka saya ba, shi yasa na ce bari na shiga gaban motar ka. Saboda na san kana tunanin abin da ka bari a baya. Me kake jira? Mu je mana. Yau kwana 10 kenan nake so na haɗu da kai, amma Aisha ta toshe duk wata kafa da zan yi maka. Ina so in gaya maka cewa soyayyar da Aisha take maka ba gaskiya ba ce, kawai da tana neman wani abu ne a wurin. Wallahi da abin da nake so na gaya maka kuma nake shirin gaya maka gaskiya ce. Kar ka yi tunanin saboda na ce maka Aisha ƙawata ce, kaga kamar halin mu ɗaya. Domin da na haɗu da kai tun farko, da na faɗa maka gaskiya. Sai an jima. Ban gane ba, me kake nufi? Ina da kun zan shiga gida. Idan dai maganar da na gaya maka ne ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Na biyo ka nan ne musamman saboda na faɗa maka gaskiya. Duk da dai ta samu abin da take so yanzu, ta faɗa maka. Amma ka yi haƙuri ka maida ni gida. Sannan a shirye nake da kasance tare da kai na har abada. Na yi mamakin shigar ta mota da. Wallahi kulle ne a ɗaki yayi kuma ya anshe wayata. Har sai da 'yan sandan suka zo. Kin sani a maza. Kunga, ku hakuri dan Allah. Duk da ma dai baka da kirki, kai kika zo gida kai mun godiya. Abokina, Allah na kamar ciniki ya fada fa. Wannan 'yan sandan alƙur'an tana ci. Kai da Allah, dan tana zuwa sai ya shagon mu kawai shikenan sai ka ce tana ci roko me? Baba soyayya mai ɗaurewa nake so mi da kai ba. Saboda na san kana da wasu 'yan mata. Bana so na shiga haƙƙinka. Mene? Ka tashi mu shiga ɗaki. Idan baka shiga, zan fahimtar da kai komai. Malam Ibrahim kenan. Ko ka manta a gidan 'yan sanda kake? Malam Ibrahim kenan. Ai ya faɗa gaskiya ta wannan fannin. Saboda idan kaga haka, akwai soyayya a tsakani. Saboda babu yanda za a yi ne, sai dai a haƙura a ci gaba da ƙawanci. Ban fa gane ba. Hausa fa na maka ba wani yare ba. Yau kwanan mu 8 kenan muna tare.
Ya kamata ka fahimci cewa damar soyayya da kai ne bani da ita. Da ina da daman auren ka, da na aure ka, sai dai idan kai ne ka ce baka so na. Wace irin matsala ce ta hana ki daman yin soyayya da ni? Na san tausayin ka ba zai bari ka ce baka so na ba. Sai da kuma matsalan daga ni ne. Ba zan iya soyayya da kai ba. Saboda ko na yi ma, daga baya za ka ɗauke ni mayaudariya fiye da Aisha. Ban fa gane ba. Yanzu dai mun bar magana baka tambaye ni ina Aisha ba. Dama ban da waya. Wani wayan nan, you are very stupid. Sorry sir. Ƙarya kake yi. Matsoracin banza idan kai namiji ne ba matsoraci ba fitowa yayi kamata ka tunkare ni. Ka tunkare mu idan kai namiji ne, kai ba iska bane, ƙarya kake yi.